Da farko abin da kake da buƙata ka fara yi shine samun muryar da za ka ɗora wa cartoon ɗin ya magana da ita. Wato ka samar da muryar da kake so shi character ɗin naka ya yi magana da ita a cikin ainihin cartoon ɗin da za ka haɗa. Don haka da akwai manhajoji da yawa da za ka iya amfani da su wajen haɗa wannan murya ɗin. Amma a yau za mu yi amfani da wata manhaja ne da ake ce mata Google. Da farko za ka je browser ɗinka ko ka je Google kai searching. Ka shiga Google za ka danna Google.ai ga ta nan Google.ai sai ka shiga cikinta. Ga logo ɗinta na a sama sai ka shiga cikin wannan manhaja ta Google.ai. Za ka ga screen ɗin kamar gashi a haka yayi ƙanana. Mai zoom in. So kana buƙatar da farko ka fara dawo da shi wannan screen ɗin naka ko kuma wannan website page ɗin naka ya koma ya zamanto a desktop mode yake. Za ka danna wannan abubuwan guda uku na can sama sai ka tabbata gani already na riga na danna shi. To kai ma in ka danna shi zai dawo maka da website ɗinka. Page ɗin ya dama irin na desktop ne wato na computer. Wannan saboda ya bamu dama ne mu yi amfani da shi tamkar a kan computer. Idan baka yi rijista da su ba za su yi requesting ɗinka ka yi rijista da su ta hanya mai sauƙi. Kawai za ka yi amfani da email address ɗinka ne shi kenan abin da kake da buƙata. So kamar yadda muke gani mai zoom in da inda aka sa creative new video sai ka yi clicking ɗinsa. Idan ka yi clicking ɗinsa sai ka zo nan ƙasa sai ka cire wannan abin da suke baka cewa sun kusa su yi na mobile version wanda za mu iya accessing ɗinsa kamar yadda ake yi a computer. So nan ga inda aka ce generative video using entirely AI request credits za su baka credit ɗin da za ka yi amfani da shi. To anan za ka yi amfani da Google Storyteller wannan kenan sai ka taɓa shi zai kawo ka wannan interface ɗin kamar yadda ake gani. Storyteller ko gashi nan akwai prompt akwai script. To a nan shi ne za ka yi amfani da script, ma'ana za ka zo nan wajen sai ka tafa script ɗinka wanda kake so shi character ɗin ya yi magana da shi sai ka zo ka yi typing ɗinsa a nan wajen. Kamar yadda kuke gani dai gashi na ansa na typing welcome to MalamAndroid your premier tech destination da sauransu. So a ƙa'ida sai wannan characters ɗin naka sun kai 100 words wato sun kai kalmomi guda 100 tukunna shi ne zai iya generating. To bayan ka gama rubuta wannan ni normally na kan rubuta shi ne a notepad sai na ji kawai na copy sai na zo na pasting. Amma if you have the time za ka iya kudin typing ɗinsa ba tare da wata damuwa ba. Sai ka zo kai selecting voice ɗin da kake so. Gashi nan wajen ga Aaron nan ga Abigail ga Adam sai ka selecting ka ji wanne ne ya maka. Da ka danna wannan dan play din za ka ji muryar shi mutumin ko kuma AI din za ka ji muryar AI din sai ka danna Hi, I'm Aaron and I'll be the voice of your Augie today. So ka ji yadda yake magana ga Abigail. Hi, I'm Abigail and I'll be the voice of your Augie today. Hi, I'm So ga sunan suna da yawa. So Alicia, Andrew sai ka zaɓi wanda kai ka ji ya kwanta maka ko kuma ya yi daidai da abin da kai kake so ka yi producing. So mu za mu dau Aaron as usual sai mai preview na shi wannan abin. In ka danna preview to zai generating din voice din naka gaba ɗaya. Welcome to MalamAndroid, your premier tech destination. So kamar yadda aka ji credit ina ne ya riga ya kare amma kai za su baka free credit. So idan ya gama sai ka danna wannan 3 dots nan gashi nan 3 dots ka danna shi sai ka danna download. Idan ka danna download shikenan ka hada muryarka. So wannan shine step din da ake hada murya. Za mu je step na gaba wanda shine zai nuna sa wannan murya ta cartoon din yi magana akan cartoon din. Don haka sai a biyo mu. Idan baka yi subscribe to wannan channel din ba ya kamata ka yi subscribe domin za mu ci gaba da kawo muku waɗannan hanyoyin ne taki bayan taki wato from beginner level to advanced level har ya zama mun iya hada cartoon sosai.
So yanzu za mu je character generation, wato nemo shi ainihin dan cartoon din da zai mana waccan maganar tamu wacce tuni mun riga mun yi downloading ɗinta, yana cikin wayar mu, yana cikin voice note mu. So yanzu step na gaba shine sai mu tafi browser din mu as usual. Idan ka je browser ɗinka ko Google sai ka danna animate from audio. Gashi nan na fito animate from audio sai ka shiga. Gashi nan anan sama kun gani Adobe animate your voice for free sai ka shiga. So anan ma zaka tabbata cewa ka canza browser ɗinka kamar yadda muka canza a farko na Google.ai. Ka canza browser ɗinka zuwa desktop domin ka samu dukkan features ɗin da shi wannan website ɗin yake offering. Idan ka yi amfani da mobile site za ka ga cewa kana da limitation, ba komai za ka iya amfani da shi ba. So wannan website ɗin yana da sauƙi sosai. A biyo mu dalla-dalla za ka gani yadda za mu aikin cikin sauƙi. So abinda kawai za ka yi a nan wajen shi ga inda aka sa start now sai kawai ka shiga. Sai ka jira ya buɗe. Idan ya buɗe maka za ka ga ya mai da kai baya, ma'ana mai da kai desktop, ya mai da kai mobile site. Sai ka ƙara mai da shi wannan desktop site. Sai ka shiga wata wannan dot ɗin na sama. Sai ka danna desktop site. Ma'anar yin haka zai baka dama kamar yadda na faɗa ka samu dukkan features ɗin. Idan kun kula a wancan bangaren da muka yi na mobile site ba ma ganin characters ɗin mu, ma'ana available characters ɗin da za mu iya zaɓa domin mu ɗora muryar mu a kansu a animating ɗinsu. Yanzu ga nan wajen idan ka kalla za ka ga da ainihin characters ɗin nan available duk sun fito maka, amma a mobile site ba za su fito maka ba. Sai ka duba ka gani wanne ne ya dace da abin da kake so ya magana akai. Ga sunan suna da yawa. So in ba a desktop site ba za ka iya samun waɗannan bayanan ba. So ga sunan dai ɗaya bayan ɗaya. So za mu duba mu ga wanne ne ya fi kama da tech man, wata mutumin da yake amfani da technology sosai. So to ga Alex can na ga kamar yana da yin playing ɗin game, sai muka zaɓe shi. To sai ka da sa hannunka kawai za ka guda biyu sai ka yi zooming in za ka ga koma. So kamar yadda muka gani shi ne mai character ɗin can mu koma can sama za ka gani. Za ka gani da aka sa character shi ne muka zaɓi character. Zaman nan zai fara kawo ka gani ga character ɗin mun zaɓi ne Alex. So amma in kuka kula background ɗin mu is green. Yes, background ɗin is green. Background ɗin is green. Ana gani? Kuma kafin nan ma za mu iya resizing Alex. In ka kula da akwai ga wata bana da gefe. So za ka iya resizing ɗinsa ya fitting in a cikin shi wannan green background ɗin. Za ka iya yin haka. So ga background ɗin mun fito da shi. Kai ga wannan Alex ɗin mun fito da shi. Sannan kuma yanzu za mu je ne background. Sai ka koma gashi nan inda aka sa background. Gashi nan. So wajen custom color ɗin nan yana da muhimmanci mu san menene amfaninsa. Shi custom color ɗin nan shine misali idan kana so ka yi amfani da wannan picture ɗin ko kuma wannan animation ɗin da za mu yi, kana so ka yi amfani da shi a cikin wani environment ɗin da babu shi a nan wajen, to za ka yi amfani da shi wannan background ɗin domin me ya baka damar ka yi removing ɗinsa ba tare da wata kala ta cikin shi background ɗin ba ya fita. Misali yanzu tunda Alex yana da green shirt, so ba za mu yi amfani da wannan ba, za mu nemo wata kala ɗin da take contrast to waɗannan kalolin da shi Alex yake da su domin mu cire su cikin sauƙi. So wannan kenan. Sannan kuma akwai default background kamar yadda muke gani. Wannan kamar classroom ne, ga ballpark, ga getaway, library. Okay, so you can choose whatever you think is good for you. So Alex is a tech man. Za mu gani ko za mu iya samun office ko studio sai mu sa Alex a ciki. Wannan shine zai ba mu dama mu ga cewa Alex yana office ne, yana aiki na school ce nan whiteboard,
So I think library will do don kama bata lokaci. So mu bar shi a library din. Okay, to sai mu zo size. Kamar yadda muke gani a can sama an sa size. So mu zo size. Wannan shine inda zaka yake da matukar muhimmanci kai ma ka sani a matsayin kai mai posting a social media. Da farko dai kaga idan zaka posting a Instagram ne gashi nan wannan 1080 by 1080 idan kuma TikTok ne ko YouTube short gashi nan sai ka shiga story ko Facebook reel da sauransu. To amma mu zamu yi ne a wannan a YouTube zamu yi YouTube kaga YouTube shi kuma mai landscape ne don haka zamu shiga nan landscape. An gani? So bari mu zoom in kuma aka yadda da kuma an gani ga Alex to amma kuma ana yin game a cikin library ne Alex. So for demonstration purpose kai dai kan cewa lokacin da zaka saka inda ya dace. So amma yanzu character din mu ya riga ya koma gefe. Kuna gani nan dan yanzu za mu dawo da shi. Sakiya musulta. Gas ya bai kamata ba. Yace character din yana library kuma yana yin game mu canza background din na gaskiya. Classroom library. I'm going to get out on some guys okay. Yes, guys okay. So please bear with us. Ran bashi a tsakiya. Ka yadda ba ma ganin TV din kenan. Ran da muka sare shi. Mun gana masa girma. Yawwa, so wannan is better. Sai ka zo nan. Yanzu ka haɗa environment ɗinka kenan ga character ɗinka ga kuma background ɗinka. So idan kana da voice ɗin da kake so ka ɗora wacce kai recording a can farko to za ka shiga nan wajen da aka ce browse. Okay, idan kuma murya ka kake so kai ma'ana kana so Alex ya magana da Hausa to sai ka danna record. So amma mu tun da mun riga muna da murya da za mu yi amfani da ita sai mu shiga ne browse. Idan ka zo waya ka ya danganta da wayar da kake amfani da ita amma dai zaka nemi inda media picker yake ko media files sai ka taba shi. Yawwa sai ka zo nan sama inda ka sa audio sai ka taba shi. So ga inda muka generating voice din mu da kunna muku jita. Welcome to MalamAndroid, your premier tech destination. Our channel delivers So wannan shine voice din da muka yi recording. So don haka kawai abin da zaka yi sai ka selecting ɗinsa. Idan kai selecting ɗinsa zai zo ya kaga ya ɗan yi ma'ana yana generating kenan. Ranar da ne da can sama ka gani nan wajen yana generating yake yana generating yana in lip syncing ma'ana yana sa yadda furucin zai dinga fita ya yi daidai da yadda bakin Alex shi ma zai dinga motsawa da abin da aka faɗa ya zama daidai ne. So you give it some time while doing all the necessary job for you. You don't need to do much. Wannan shi ne cikin sauki zaka ga ka fara haɗa cartoon ɗinka na farko. Wannan dai ka gani ɗan yaro zai iya haɗa wannan. Kuma shi haɗa wannan cartoon ɗin fa yana da damammaki da yawa. Abubuwa da yawa za ka iya yi da shi. Ko talla ko koyar da yara karatu ko kuma wani video da kake so ka dinga yi na YouTube wanda baka so kai ma ka dinga fitowa a ciki ana ɗaukar hotonka. So bari mu gani kamar video ɗinmu ya zama ready don haka za mu play dan ƙara masa girma ga play button nan ga sai ka danna wannan play din. Welcome to MalamAndroid, your premier tech destination. Our channel delivers expertly crafted tutorials, in-depth reviews, and Yawwa, to an gani gashi nan MalamAndroid. Welcome to MalamAndroid. Alex yana ta bayani kamar yadda abin yake. So bari mu zoom in. Yawwa, so sai ka zo nan wannan can sama gashi nan an sa download sai ka download din video ɗinka sai ka ce download file. Let's download again on some saboda wannan din yayi iri ɗaya ne. So shikenan kai downloading sai ka je kai open. welcome to MalamAndroid, your premier tech destination. To shikenan fa ka gama za ka iya sashi a dukkan channel ɗin da kake da ita. Za ka iya tura shi dukkan inda kake so ka tura shi wato a social media inda kake so ka tura shi. Don ganin yadda za mu iya haɗa fim wato cartoon film ko talla ko koyar da karatu ta wannan fasahar
kuma duka a wayarmu ta smartphone. Na ku Malam Android.